Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Abubakar Suleiman wanda aka fi sani da ɗan auta Autaras. Kuna ta bayanin cewa ɗan auta ya ƙi mana sirir, ya ƙi mana fim da shauransu, to hakan ne isa ku masoya ya sa ne muku wannan fim mai suna Fafutuka. Yau gashi mun ɗaga fastarsa da ni da al'umma, mutane na da ciyaman da shauran al'umma. Gashi yau dai fim ɗin Fafutuka mun ɗaga shi, mu nemo za mu muku bayani akan lokacin da za a fara sakan wannan fim. Za a fara sakan wannan fim 2 ga watan Nuwamba, ma'ana ƙarshen wannan wata, 2 ga wannan watan da muke ciki. Idan watan nan ya ƙare to 2 ga Nuwamba insha Allah fim ɗin nan zai fita da misalin karfe 8:30 na dare. Babu ruwa da ni da ku ai ku ga tige zare ko kuwa wannan haka yake. Lokaci ya ban me za ka ce? Inda rudin ma insha Allah ba za a kai ga haka ba. Muna tabbaci da kuma karfin gwiwa akan su za su yi wannan fasta inda ba a zato. Saboda haka inda ake neman fastocin nan kun riga kun sani, ko a kasuwanni ko a ungoku ko kuma a garuruwanku. Misali a nan jihar Kano a kasuwar Bata za ku samu Salisu Samari ko kuma Ibrahim Lokoro, Faisal Hafizu da yake kan Bata da yake kan Beni, ko kuma ku nemi Hashimu mai gidan Abbas ke Jaba ko Ashiru. Kai duk wanda kuka san cewa a Bata insha Allah ku je gurinsa in dai yana da lodin. Kar ku ce dole sai a gurin wani, ku je kasuwar Bata ko yan kura, Singa, Kwari sauransu. Ne gare ka darakta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abokanan sana'a ta gaba ki dai yan dauludu. Ku ne. Idan ka siya ka ajiye fim ɗin ma ya fi daɗi wajen turawa. Duk wanda ya sai fasta ne tabbatar shine ya ci halal na wannan fim din. Idan baka sai fasta baka tura wannan fim din to ka tabbatar haramun ka ci. Sannan ga masu bukata a samu talla a cikin wannan gagarumin fim din su yi mana magana, ga lambobi nan zamu ajiye. Hakika mallakar wannan fasta ita ce za ta bamu dama mu ci gaba da kawo ƙayataccen shirin nan namu mai suna Fafutuka a duniyar Dan Auta TV. Duniyar Dan Auta TV. Girman kai ba shi ne mafita ba, wannan illa ce. Fafutuka dai